Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanku da dawowa a cikin channel tawa mai albarka. Barka da warhaka. To jama'a, idan za ku tuna mun fara tattauna akan Python data types at a glance. A bidiyon da ta gabata muka tattauna akan strings, to insha Allah a nan za mu tattauna akan karatu na gaba shine numbers. Yau za mu tattauna akan numbers. Idan da kun lura, numbers ɗin sun kashi biyu, akwai integers, akwai complex. Amma a nan su sai ba a cika aiki da su ba, sai complex numbers ne kenan. Sai waɗanda ke aiki kan scientists yawanci su ne suka cika aiki da wannan in suna calculations can irin nasu na science. Yawwa, amma mu nan za mu tattauna akan waɗannan biyun ne kaɗai. Yawwa, su ne two types of numbers data type da muke da su a Python, integers and float. Yawwa, to bari mu goge wannan. Yawwa, bari in yi comment rubuta numbers in Python. Numbers in Python, int and float. Integer and float. Yawwa, da farko za mu fara tattauna akan integers. Kun san daman su numbers, da an ce numbers dai dama ana nufin normal numbers wanda kake dealing da su na yau da kullum a calculation da ma koma menene ne. Yawwa, to a nan za mu fara da integer. Inda za ku tana cikin maths, we have positive and the negative integer. Yawwa, to jama'a wannan shine dai. Yawwa, akwai positive and negative integers, to duka wannan za mu iya aiki da su, amma dole su kasance whole numbers. Yawwa, kamar misali bari mu ƙirƙiri kamar mu ce amount. Misali amount is equals to, misali kuma bari dai x is equals to 5. Idan kun lura na faɗa muku muna iya samun multiple statement akan layi ɗaya. Bari in yi nan misali y is equals to 10 misali. Ɗaya daga cikin amfanin wannan multiple statement na akan layi ɗaya shine idan baka son kai ta cin spaces, misali kun ga ka ƙara cewa ka ƙara kuma wannan layin kai haka, to maimakon kai haka ne sai ka sa semicolon, sai kai haka ɗaya ne, ka ƙirƙiri variable naka guda biyu akan layi ɗaya. Yawwa, kuma za ka iya yin duk dai na nuna muku cikin bidiyon da ta gabata. Za ka iya zuwa idan baka duba nan ba, za ka iya komawa bidiyo ta 9 da ta 8. Yawwa, ta 9 ma ina ga ita ce ta yi wannan karatun ciki. Yawwa, to kun gani wannan shine numbers, wannan shine integers. Misali zan iya cewa z is equals to, misali zan iya cewa minus 2. to kun ga shi sama duka kun gani integers ne, negative and positive integer. Wannan shine negative integer, minus 2 negative integer ce, sannan kuma normal integer gashi. Yawwa, normal integer gashi, integer. Yawwa, ga normal integer. To kuma za mu iya printing ɗinsu, ku gani print x, y, z. su ma duka za a yi mana printing. Kun gani 5 shine x, shi ya fara fita, sai y 10, sannan sai z shine minus 2. Yawwa. Duk abin da ba ku gane ba nan, yawanci duk abin da na yi a cikin bidiyo to already na riga na tattauna shi akan bidiyo ta baya. Duk abin da ka ga na yi a nan ciki baka fahimta ba, ka je ka duba cikin videos ɗin da na yi na baya waɗanda suka gabata, din na tattauna a kansu. Yawwa, cikin ina bidiyo ne, ba zan yi amfani da abin da ban koya muku ba. Duk abin da na koya muku shine nake ƙara maimaitawa domin ku rinƙa ganin yadda ake amfani da shi. Yawwa,
to kun ga dai wannan shine integers, normal integer naku. To sannan floating point, bari mun tattauna akan floating point numbers. To su floating point numbers su ne masu decimal places, masu decimal point. Let's say misali mu ce amount. To kun ga amount zai iya ɗauka, tunda zai iya ɗauka continuous values. Misali yana da 503.04 misali. Kun gani? Wannan su ne float. Yawwa. Wannan su ne float. Misali, duk dai abin da zai ɗauka, shi ma float zai iya kasancewa negative da positive. Kun gane ko zai iya kasancewa negative da positive shi ma. Misali kamar mu ce temperature is equals to misali minus 1.5 degrees Celsius misali. Da kun ga shi ma wannan duka zai yi, to za mu iya printing ɗinsu. Shi ma mu ce a fidda amount, sannan a fitar mana da kuma temperature namu. To kun ga inda kun lura shi ma gashi nan. Bari mu yi commenting wannan domin kar ya nuna. Print ɗin. Yawa kun ga in sake running gashi 5.04 da kuma minus 1.5. Kun ga an fidda mana temperature ɗinmu da kuma amount ɗinmu. Gashi nan wannan shine floating point. Yawa. To jama'a bari in nuna muku yadda za ku kowane data type akwai yadda za ku tabbata ku yi verifying cewa domin idan kuna son ganin type ɗin shi, za ku iya kawai ku yi haka. Misali yanzu ni x ɗin can zan iya haka print sai ka ce type. Akwai wani class mai suna type a Python. Yawa, sai ka yi calling constructor na class ɗin nan, sai ka ce x. Yawa, misali muna so mu ga type ɗin x. Yawa, sannan kuma a nan muna so mu ga type ɗin print type ɗin amount misali. Idan da za mu yi printing type ɗin amount, bari mu yi commenting wannan line domin kai ya fitar. Yawa, idan da za mu yi running, kun gani. Okay, nan kun ga na manta. Print dai na farko gashi ya fitar mana da type ɗin shi shine integer, class integer. Kun ga int ne. To shi kuma wannan kun ga kuskure ne, ban sa type ɗin ba, shi yasa sai dai fitar da value ɗin kaɗai. To ya kamata in saka type ɗin, in kira constructor ɗin type. Kun ga shi ma to inda zan yi running gashi nan ya bani nashi. Gashi kun gani float. Kun ga type ɗin amount float ne, type ɗin kuma x integer ne. To kun gani ko? To jama'a wannan shine kun ga dai wannan su ne numbers. To kuma tsakanin numbers za ku iya operation da dama. Ku yi addition, multiplication, division. Za ku iya yin exponential da duk sauransu. Duk dai wani mathematical operation da logs da duk saura duk za ku iya yi. Da logs da sauransu duka. To jama'a a nan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta na ce tattaɓo su ne muke yi. Muna ɗan tattaɓo su a halin yanzu, ba wai shiga za mu yi ba duka mu tattauna a kansu can. Yawwa, muna tattaɓa su ne domin dai ku ɗan waye su tun yanzu. Saboda akwai inda za mu yi wani karatu da za mu yi bayan mun tattauna da su data type ɗin, wanda daman ya kamata a ce mun yi su kafin mu tattauna akan wancan karatun. To idan muka gama da wancan karatun, to sannan kuma sai mu shiga su ainihin data type ɗin, kowane mu kama shi mu shiga can ciki mu tattauna akan shi. Yawwa, to na gode kwarai da gaske jama'a. Sai ku taimaka da Allah ku yi sharing zuwa ga abokananku, sannan ku yi subscribe kuma ku ɗan rinka kallo ko yaya ne. Yau ku ɗan rinka kalla a cikin channel ɗin nan da Allah. Sannan kuma kar ku manta ku rinka subscribe. Idan ka kalla ka san baka yi subscribe da Allah ka zo ka yi subscribe. Yawwa, na gode sosai.